insha Allah wannan shine sako wanda mun ka zo da shi bisa ga tahiya ta hukuma kuma tahiya ta tsaron garuruwa. Gari kowanne gari yana da kyawu a dokin mutumin da kai mai yi matashi mai jin karfi wadan amana wanda an kasan tabbas yana da amana kuma wanda an kasan ya kai jarumi an san ba magana ƙarya ga baki ne abin da ya faɗa gaskiya na kuma an san shi da amana mai gari duk latijawan gari a tare a reunion ko ina a san haka kada a zamanto a bar gari kala su bi ma'annan masu shigowa ɗan tallar kayayyakin nan masu tallar kwayoyi na masu kare da kare na wa'annan masu shigowa na tallar kwai akwai a masu shigowa na wasu tallashen banza dohi a rika sanin wane ne kai da ina ka hido ina za ka shigo wannan shi na a ji tsoron tahiya tare da waɗanda 'yan iska sun riga yanzu faranshi ta hana musu kuɗi mun samu cikakken labarin haka faranshi ta hana musu kuɗi ba inda aka tallafa musu ya saka ce to su ko sun da story sun yi reunion yan ta'adda sun yi reunion sun ce sun san hanyar za su samu kuɗi su ci gaba da ta'addanci za su shigo gari su rika kamun mutane suna neman kuɗin hansa a kama mutum a boye irin na Najeriya kan Allah kawo shi wannan mun san tabbas sun dai faɗi na Allah bai bari amma duk da haka nan ya kamata mu zan cikin sauna mu kama jikin mu san cikin wanda muke gari kowanne gari a ɗauki matasa sun ce akwai amana akwai zen akwai nita ga sunan dai wurare irin na amsa na turan kuɗi wanda aka transfer da za duka waɗannan sun ce akwai motoci wanda aka ɗauko wa su tare cikin motoci su shiga su yi mutane zamba duk waɗannan ya kamata a tantance kai mai kar da ɗaukan mutane ka tabbatar da ka taso daga abuja ga zaka hanya mai duk wanda bai da karta ka kuskure ka ɗauko shi masu kar duk wanda bai da karti dan sai fase ma sai zero ko sai fase ma ta aiki yanzu don ga lokaci a kiyaye da sai fase kai ma dan ta da sai fase ya biyo ya wuce din zashi na zashi to wannan duka muna cikin shaida musu a kiyaye da sai fase sannan a kiyaye don wanda bai da karti cikin karka a dauke shi matasa idan ka rike ku fatiri ga gari ya kamata duk kowane gari a samu mutum 20 ko 30 masu jin karfi ga jikinsu a dauke su fatirin garin su hake bakin 8:30 zuwa 9 don mai moto shigo su bincike shi da ina ka hito ko dan gari na a bincike da ina kake ruwa kake goye wallahi sai mun kama mu sojojin nan tahiya sai mun yi tsaye da kafa guda mun kama musu aikin nan kai tsaron kasa ba sai soji dai ba kun ci a faɗa muna mu karan kanmu yan jaddun mazan mu da matan mu sojoji muke ya kamata mu saka mu cikin tsaron kasa mu zan kwana muna hange mu zan kwana muna rage hansari mu kwana in kwanta arena da lummi ba ta ba yanzu ka san kwana da makami kai gare ka ka san kwana da makamin kai gare ka ana maga ma kowa in ka san in ka ji muryar wane ka tambaye wane ne ka ji muryar da baka sani ta ba to ka san wanda ka bundu mai mashi cikin gidanka kada ka yarda da iska sun lalace faransa ta hana musu kuɗi su ko sun da ke alƙawullan cewa sai sun ci amanar mutane ko ta wani fanni yan kare da kare kada a yarda da su wani ga masu shigo a tallar kaya ka a da su duk wanda bakon da shigo cikin gari a bance ka a san wane ne bakon gidan wana sannan miji ka sai suwa sannan kai da ka aje shi da ka hada mai gari sannan mai gari ya san da shi sannan matasan gari masu fatari sun san da shi sannan an bincika shi miji ka dauke to wannan duk shi na tsaron kasa sai da yan kasa ka tsaron kasar su soja na daji rike da makamman suna tubuka yan ta'adda mu koma nan kasa muna binciken gari muna fatirin gari kwana ba namu na ba matasa ku saurara gari da birni gari Nijar suke kowane gari birni da kauye anguwa da zango a sa tsaro a dauki matasa su zan kama mu soji in sun ga abin da bai musu daɗi ba sun ga mutum ga ba mu da wani ba ku yi kokowa ku ga hakimin gari ku shaida mai sako na an ka ba mu kuma mun san ci shi daga wuyan mu mun shaida muku birni da kauye ko ina duk inda wannan bidiyon ya zo a shaida mu hakimi shi a dauki matasa a sa tsaron gari a sa tsaro ko da rana ko da dare ko mace ko namiji a gani wadda ba da ita ba a shaida ma mai gari a kiyaye gidan mata ko birni ko kauye shi ma a wace su a sa tsaro nan na maboyin iska take bar na gidan giya nan na maboyin iska take a sa tsaro duk wata shegantaka waɗannan gidaje daga gidan mata sai gidan giya inda suke
a kiyaye. Allah ya ba mu nasara, Allah shi muna mawafaka, Allah shi ke muna gaba. Na ku ne da kullum Musa no Mola wai birni, ina muku kowa fatan alheri. Yan uwa Allah sa abin da mun ka faɗi ya shiga cikin kunnuwan basira kuma za a aiki da shi. Assalamu alaikum.